abokan amarya da na amarya ku za ku ci ɗan abu da aka zan gani na amarya ne zai riga karewa ko ko na ango idan na ango ne ya riga karewa na abin da zai hana da cire ko ana magana amarin ake ta zamanawa yawa na ce da shi ke da Allah ba ɗauka hoton abokina zan girka uku zan gani na amarya ne zai riga karewa ko kuma na ango idan na amarya ya kare na ango bai ba zan fasa wannan abin da kuke gani a tun daga saman hular ango har ƙasa sai na jike shi cakau idan ko na amarya ne ango har da kalli amarya ne baka ganta haka to sai kawai ki kokolle fuskar ta bas da wannan abin alkhairi mai yau Allah da shikenan zan gani da abu da amarya wa fa ne mashi ya Abdullahi rike man wannan saboda kai zaka bude ka wanke man fuska a'a ba ya taba yau mun gwada mun gani wannan abu da kuke gani nace wanda da kuke gani dan Allah a buɗa mana fili dan girman Allah nace a buɗe baya 500 da sai abu da kamar su yawa nace shi ce da zan fara irgawa ba ɗaya irge ya fara masoyin abu da amarya ɗaya irge na fa ya fara a'a shi ba sai ya ɗauka ba ajiye su biyu na ce biyu da Allah kin ce dan dakata da Allah Abdullahi dan dakata da Allah dan dakata da Allah dan dakata wani ba ka abin ka gaba ɗaya ba dan ga fara nan take yawa nace a gafara da Allah a gafara wasu a gaban gurin da Allah take kaga dan fito da Allah dan fito kai ba dan fito gaba daya fito da Allah kaga dan gurin fito da ba da Allah kaga da gida dan mai dashi